بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما سأل بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ci gaba da bayaninmu kan tarihin rayuwar Shehu Usman bin Fodio ta game da Allah ta'ala bi rahmatih. Yau abubuwa ne guda biyu za mu tattauna su. Waɗannan abubuwa suna da muhimmanci sosai wajen sanin tsarin Shehu Usmanu na koyarwa ta ɓangaren koyarwa. Abu na farko, me Shehu Usman yake koyar al'umma ne? Me ya koyar a karatuttukansa, a yawon wa'azinsa, me ya koya wa al'umma? Abu na biyu, wani irin tsari yake bi wajen koyarwar? Meye manhajinsa, methodology nasa? Shine abin da za mu tattauna a wannan zama namu. Wannan bayanan mun samo su ne a gurin ɗansa kuma khalifarsa Sheikh Muhammad Bello, sarkin musulmi, Allah jaddada masa rahma. Sheikh Muhammad Bello ya faɗa mana cewar bayanan Sheikh Usman bin Fodio, koyarwarsa ko ko duka abin da maganganunsa suke kewayawa a cikinsu a majalisansa na ilimi, abubuwa ne kamar haka. Na farko, ilmul aqida, usuluddin. A ciki yake wa mutane bayanin wane ne Ubangiji Subhanahu wata'ala, me ya haƙƙin Allah akan bayi, me ya haƙƙin bayi gurin Allah Subhanahu wata'ala, su wane ne annabawa, me ya haƙƙin annabawa akan al'umma, menene haƙƙin al'umma ga annabawa, su wane ne annabawan kansu, bayani akan mala'iku, bayani akan littattafan da Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da abin da suka ƙunsa na saƙon Allah. Waɗannan abubuwa su ne abubuwa mafi na farko da Shehu Usman yake koyar da al'umma, su san Allah, su san da suka kaɗaice Allah Subhanahu wata'ala, wanda wannan shi zai bayi zuwa nisantar shirka. Domin ba za ka iya sanin bambancin tauhidi da shirka da Allah ba idan baka san tauhidi ba. Ilimin tauhidi shi zai rabe maka ka san haƙƙin Allah akan bayi, ka san haƙƙin bayi ga Allah Subhanahu wata'ala. Bayan ilimin aƙida, ilimi wanda yake binsa shine ilimin fiqhu, wanda ta nan Shehu Usmanu yake koyar da mutane tsarki, a koyar da mutane yadda za su yi alwala, a koyar da mutane yadda za su yi sallah, a koyar da mutane yadda za su yi azumi, a koyar da mutane yadda za su yi zakka, da yadda za su yi aikin hajji, da yadda za su yi tafiyar da mu'amalarsu ta kasuwanci ƙarƙashin shari'ar Allah, irin yadda Allah yake so da irin yadda manzon Allah ya koyar. Abu na gaba shine ilmin tasawuf. Ƙarƙashin ilmin tasawuf, Shehu Usman yake koyar da mutane yanda mutum zai gyara zuciyarsa, wanda ma an sani ilmin tasawuf abin da yake koyarwa shine akhlaq, kyawawan ɗabi'u, yadda za ka gyara zuciyarka, ka yaƙi girman kai, ka yaƙi hassada, ka yaƙi gulma da duk wani abin da ke mara kyau. Mutum ya ado da kyawawan ɗabi'u, ya ado da gaskiya, ya ado da wato ƙasƙantar da kai ga Allah, ga bayan Allah, ka yi ado da amana, ka yi ado da ikhlasi, yin abu don Allah ba don birge al'umma ba. Wannan abubuwa su ne waɗanda Shehu Usman yake koyar da al'umma ƙarƙashin ilimin tasawuf. Daga cikin abubuwan da Shehu Usman yake koyar da mutane a yawon wa'azinsa da kuma majalis nasa na ilimi shine tahrirul mushkilati fil ulumi shar'iyya, warware matsaloli waɗanda suke cikin ilimi na ɗalibai da suke zuwa ɗaliban ilimi, a warware masu matsaloli waɗanda suke ƙullallun masail, matsaloli masu wahala a cikin addini, a cikin ɓangarorin
fiqhu da ɓangaren tauhidin da ɓangaren usuluddini da ɓangaren hadisi da matsalolin hadisi masail dai ilmiya waɗanda ɗaliban ilimi suka sani, to a majalis na Shehu Usmanu ana warware waɗannan al'amura. Abu na gaba wanda Shehu Usmanu radiyallahu anhu yake koyar da al'umma tun farkon da'awarsa shine alhathu ala ittiba'i sunna wa ijtinabil bid'a, kwaɗaitar da mutane kan bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam da muhimmancinta a rayuwa, da kuma hana mutane da ƙoƙarin wato nesantar da su yin bid'a, domin abubuwa ne guda biyu ba sa rabuwa, bin sunna da kuma nesantar bid'a. Babu yanda za a yi kana bin sunnar annabi kuma kana bid'a, ba za su haɗu ba. To wannan wato nuƙuda ce muhimmiya wadda Shehu Usmanu ya mai da hankalinsa a wajen koyar da al'umma. Daga cikin abubuwan da Shehu Usmanu yake koyarwa shine wato ko na ce yake ya mai da hankalinsa a cikin da'awarsa shine الرد على أوهام طائفة ظهرت في ذلك العصر تكفر من لم يشتغل بالتوحيد على منهجها. Shehu Muhammad Bello yake gaya mana akwai wasu jama'a da suka bayyana a zamanin Shehu Usmanu waɗanda kwatankwacin waɗannan mutanen su ne kamar 'yan Boko Haram ɗin zamanin can wancan zamanin, suna kafirta duk wanda ba a irin aƙidarsu yake tauhidi ba, yake aƙidarsu ba irin tasu bacci ba, to a gurinsu kafiri ne, kafirta shi suke. Kuma waɗannan mutanen su sun haramta yin aure, sun haramta cin yanka na jama'an musulmi, ba sa auren jama'an musulmi, ba sa cin yankan jama'an musulmi sai waɗanda suke 'yan ƙungiyarsu wanda suke kan fahimtarsu. To Shehu Muhammad Bello ya faɗa mana cewa Shehu Usmanu ya yi rubutu aƙalla littafi kusan 50 a kan raddi ga waɗannan mutane, waɗannan ƙungiya da suke wannan zamanin nasa. Sannan kuma ya yi munazara da su, an yi zaman wato muƙabala tsakaninsa da su wanda a nan Shehu Usmanu ya gwada ƙarfin ƙwanji na ilimi a tare da su, ya kada su da hujja, ya yi ragargaza su. Ya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Dalili ya ba da dalili da hujja mai ƙarfi wanda wato ya bayyana jahilcinsu ga al'umma, ya zama da wanda zai bi su zai bi su ne a bisa sani, amma maganar jahilcinsu ya riga ya bayyana a irin koyarwa da Shehu Usmanu ya yi. Sannan kuma akwai wasu ɓangarori ko wani ce wani ɓangare na wasu sufaye da suka bayyana a nan lokacin, su ma waɗannan sufayen wato kamar 'yan haƙiƙa kenan na wancan zamanin, akwai su a wannan lokacin, shi ma Shehu Usmanu bai bar su ba, ya yi rubuce-rubuce a kansu, ya yi kuma munazara da su, ya ragargaza su. Waɗannan mutanen suna yin da'awar kashfi, suna da'awar wilaya, ma'ana suna da'awar Allah yana yaye musu wasu ilimai na kashfi, suna sanin gaibu, sannan kuma suna da su waliyai ne, suna da wilaya. Sannan kuma yanayin su Shehu Abdullahi Ahmad Bello yake gaya mana in qabadu fi zayyil waqari wat taqashshuf, za ka gansu sun nuna irin su sufaye ne, gashi suna sa kaya wato irin kaya na zuhudu, suna tafiya ana magana a hankali, ana abubuwa da wanda za su nuna wa mutum kamar su fa wasu bayan Allah ne na musamman, amma kuma maƙaryata ne, suna ɗauke da wata aƙida mummuna ta ƙarya da yaudara don ƙoƙarin zalunta al'umma da kauda mutane daga kan doron shari'a da kan doron sunna, suna ɗaura su akan wani tafarki mara kyau, ba don wani abu ba kuma kawai sai don neman tara duniya. Waliyan ƙarya ne, waliyan bogi, suna yin karama ƙarya, tsafe-tsafe da sihiri, sai su yi a nuna wa mutane su fa waliyai ne, su karɓi kuɗin jama'a ba gaira ba dalili. Tare da haka Shehu Usman ya ce tun fa da wannan abin da suke, Shehu Ahmad Bello yake cewa lam ya'rifu ba'd ma yajibu alaihim min furud al-a'yan. Farallai ma haƙiƙan farallai na gaskiya ba sani ba, wanda yake wajibi akan su ba sani ba. In iskan gari ne kawai suke shigowa da sufar
wato bayan Allah da sifar waliyai ne su don su wato ruɗi jama'a, kuma tabbas sun ruɗi jama'a da yawa. Ni Shehu Muhammad Bello sun ruɗi jama'a waɗanda suke amma a irin yanayin su wawaye, waɗanda suke ba su samu tarbiyya ba su samu ilimi ba, sun ruɗu da su sun bi su a zuwan bayan Allah ne na gaskiya. To Shehu Usmanu su ma waɗannan bai bar su ba. Da haka da'awar Shehu Usmanu ba wai fa yaƙi ba ne kawai da sarakuna da wani abu. Shi wannan yaƙi ma da sarakuna ya zo ne daga baya, larura ce ta sa aka yi. Amma asali Shehu Usmanu bai da wata matsala da jama'a sarakunan Hausa da na Fulani da waye, bai da matsala da kowa. Su ne suka sa Shehu Usmanu a ransu, ganin yadda Allah ya bashi kabuli, ya bashi jama'a suna bin suna jin maganar sa fiye da yadda suke jin maganar sarakuna. To wannan shi kawo hassada, ya kawo wato kiyayya tsakanin jagorori akan Shehu Usmanu. Amma Shehu Usmanu malami ne mai wa'azi, kuma wa'azin nan nasa akan kowa yake. Ka gani anan ba wai misali akan maguza kawai bane, an kira maguza su shiga addini. Musulmin kuma da irin yadda suke yan boko haram ɗin zamanin da sufayen ƙarya na zamanin da jama'ar gari, babu wanda ya bari. Duk wanda yake kan ba daidai ba, yake kan bid'a, yake kan shirka, Shehu Usmanu bai bar shi ba. Ya kira shi zuwa ga Allah, ya ilmantar, ya koyar, ya yi rubutu, bai zauna ba, ya yi faɗi tashi, ya je ya dawo, ya shiga ƙauyuka, ya shiga birni, ya shiga saƙo da loko, babu inda bai shiga ba, ya kai saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan a taƙaice shine ilimai ko kuwa fannoni na ilimi da Shehu Usmanu ya mai da hankalinsa a wajen koyarwarsa, ya mai da hankali wajen kiran mutane akan wannan doron wannan ilimin, ya mai da hankalinsa shine abin da ya shafi aqida don sanin Allah da sanin tauhidi, abin da ya shafi kuma fiqhu, inda mutane za su san ya za su yi ibada, ya za su yi mu'amala da 'yan uwansu akan doron shari'a. Haka na bangaren tasawuf, ya mutane za su gyara zuciyarsu, su nisanci girman kai, su nisanci hassada, su nisanci cutar da al'umma, su nisanci duk wani abin da zai bata zuciya, zai nisanta mutum da Allah, zai raba shi da ikhlasi. Mutum ya koyi ya zai kyautata rayuwarsa, ya zama mai kaskantar da kai, ya zama mai bin Allah irin yadda Allah ya so, ba wai dan ya birge mutane ba. Kyakkyawan mu'amala, akhlaq, domin tasawuf kamar da aka sani sufanci ba wani abu bane ba illa akhlaq. Wanda daga cikin malamai yake cewa at-tasawuf khuluq, faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fit tasawuf. Tasawuf ba wani abu bane ba illa tada mai kyau. At-takhalluqu bi akhlaqin hasana, mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'o'i masu kyau, ya nisanci kuma munanan ɗabi'u. Da haka duk wanda ya fi kyakkyawan mu'amala, ya fi kyakkyawar mu'amala da al'umma, to ya fi ka sufanci. To bayan wannan kuma muka faɗi cewar Shehu Usmanu ya mai da hankali wajen warware matsaloli ga ɗaliban ilimi, manyan matsaloli na fiqhu da na raguwar ilimai. Sannan kuma da mai da hankali wajen wato kwaɗaitar da al'umma bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nisantar bid'a. Haka na mun yi bayanin Shehu Usmanu daga cikin wato abin da ya mai da hankali shine raddi ga 'yan boko haram ɗin zamaninsa da kuma sufayen ƙarya na wannan zamani. To wannan a taƙaicin taƙaicewa kenan. To abu na gaba shine yaya manhajin nasa yake, me yake muƙaddimarsa ta farko, da wato idan zai zauna wurin majalisarsa na karatu me yake yi. Malam Muhammad Bello sarkin musulmi Allah ya jaddada masa rahama yake cewa Shehu Usmanu ya kasance yastaftihu kalamahu fi majlisil wa'az bi khutbati imamihi Sheikh Abdul Qadir Jilani. Akwai wata mashhuriyar khutba ta Sidi Abdul Qadir radiyallahu anhu da ita Shehu Usmanu yake bude majalisansa na karatu, wanda wannan yana so ya tabbatar maka, ya nuna maka makarantarsa ne, shi dan makarantar Qadiriyya ne. Da haka yake fara gabatar da huɗubar muƙaddimarsa da wannan huɗuba ta Sidi Abdul Qadir, wadda huɗuba ce ta ƙunshi wato girmama da kambama Allah subhanahu wa ta'ala, inda yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Farko abin da zai fara cewa kenan, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sai ya shiru, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin
adada khalqih wa rida nafsih wa zinata arshih wa midada kalimatih, har zuwa ƙarshen wannan huɗuba da ita ke muƙaddima. Kuma wannan hatta a rubuce-rubucensa za ka ga da wannan huɗuba yake mafi yawa yake buɗe littafansa. Wani lokacin ko na ce mafi yawan lokaci idan ya wannan huɗuba kuma sai ya kawo wani hadisi wanda har yanzu za ka ga masu kwaikwayon makarantar Shehu Usman bin Fodiyo musamman Maulana Amirul Jaishi yana kan wannan tsarin, shine hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Kuma to yana kawo wannan hadisi ne dan me, saboda ya jaddada niyya akan kansa. Wannan aikin fa da zamu yi ne saboda Allah. Wannan bayanin da zamu yi, wannan koyarwar da zamu yi, wannan tsayawar da muka yi zamu yi wannan ne saboda Allah. Muna tunasar da kanmu, muna kuma tunasar da mai sauraron mu cewar aikin Allah zamu yi. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Daga nan sai ya ce aslihu niyyatakum fi umurikum kulliha. Ya jama'a, ku gyara niyoyinku a duk al'amuran da za ku yi, ku kyautata niyya, ku yi abin nan dan Allah. Ku gyara niyoyinku tsakaninku da Allah ya jama'a. Kada kai abu dan ka burge, kada kai abu dan ka jawo hankalin jama'a zuwa kanka, a ga kai malami ne ko kai kaza ne ko kaza. Wannan barna ce da kuma yin abu wanda za ka gama wahala ka sai ka je lahira kuma ka tarar da babu wani abu da kake da shi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓi wani aiki wanda aka shi ba dan shi ba. To da haka farkon abin da Shehu Usman yake fara gaya mutane shine jama'a ku gyara niyoyinku a cikin lamurinku baki ɗaya, fil ibadati wa ghairiha. A cikin ibada, in sadaka za ka yi to ka yi dan Allah, kada ka yi dan ka burge. In ibada za ka yi, sallah za ka yi, karatun alƙur'ani za ka yi, jihadi za ka yi, duk abin da za ka yi ka daure ka yi saboda Allah. Yake cewa faman kana yusalli falyusalli lillah. In za ka yi sallah to ka yi dan Allah. Wa man kana yasumu falyasum lillah. In za ka yi azumi ka yi dan Allah. Wa hakaza fi sa'iril ibadat. Haka na duk wata ibada da za ka yi ta dan Allah. Wajen yanka ne ka yi dan Allah. Kada ka yi yanka na sihiri, na asiri, ka yi yanka a yanka aljanu don biyan wata bukata ta duniya. Wannan gaba ɗaya ma abu ne wanda zai fitar da kai daga cikin wato musulunci ma baki ɗaya. Daga manhajin Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu, da irin tsarinsa, mu'amalarsa, tsarin koyarwarsa, ya kasance la yadhjuru wa la yas'amu min sami'ihi. Baya daka kowa tsawa, sannan kuma baya gajiyawa, baya nuna gajiyawa ga masu sauraronsa. Baya gajiya akan kansa kuma baya nuna gajiyawa. Yake cewa ma anna kathiran minhum min al-awami dhawi su'i adab. Tare da mafi yawan mutanen da yake tsaya ke wa'azi a gabansu mutane ne wanda suke kawai gama garin jama'a, tunda zai zo ya samu jama'a ne gama gari. A cikinsu mafi yawan za ga mutane ne wanda suke mutanen ƙauye ne, ba su da tarbiyya, ba su da ladabi, amma su hau kansu su yi rashin hankalin wani ya kawo tambaya ta hauka da shirme ma, amma baya nuna gajiyawa, baya nuna wato ƙyama gare su. Kama la yastahi ahadan minhum. Kamar da kuma baya jin kunyar kowa, yana da ƙarfin zuciya, ba shi da jin kunyar wani mara kunya. Wa in kanu shuyukhan julla aw ulama hasada. Ko da sun zama manya-manyan shehunnai ne, manyan malamai ne, wai za su saba su yi ba daidai ba, Shehu Usman baya jin kunyar su, sai ya gaya musu daidai. Ko sun zama manyan malamai ne amma irin malamai masu hasada, saboda Allah ya sa a nan lokacin akwai marasa kunya, ko da malamai ba su da mutunci, ba su da kunya, suna ƙoƙarin wato cin mutuncin mutane ko kuma ƙasƙantar da al'umma. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Shehu Usman ƙarfin zuciya da zai fuskance su akan daidai. Sannan kuma ya kasance ya takallamu alal jami'i la yuwajihu bi khitabi ahadan duna akhar. In zai magana yana bin irin tsarin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine gaba ɗaya al'umma yake kalla ya musu bayani, ya nusar da su, baya kallon wani ya ware wani ya bar wani. Sannan daga cikin tsarinsa ya kasance yana wani abu, in yana cikin magana yana cikin bayani sai ya kawo wata tambaya da kansa, sai ya shiru, sai kuma ya ba kansa amsa.
wannan tsari ne mai kyau wanda yana ƙara tattaro hankalin al'umma su ƙara tsayawa su fahimci abin da ake. Sannan yana yin wata sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine idan an gaya masa cewar ga wani ya faɗi wani abu mara kyau a kansa, to ko ya yi wani abin da yake na laifi, to Shehu Usmanu baya zuwa ya ce wane mun ji labarin kayi kaza kayi kaza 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 kaza, baya haka. Sai dai ya ce jama'a ya za ku dinga haka, ya jama'a zamanin mutane za su dinga abu kaza. Wannan tsari ne mai kyau wanda yana da kyau malamai na wannan zamani su riƙe wannan a matsayin tsari mai kyau. Yanayin abin da ake za a ga mutum malami ya zo ya hau minbari yana kama sunan mutane yana musu raddi, yana cin zarafin wanda ya ga dama ko wanda ya taba shi. Wannan ba tsari ne mai kyau ba, sunna bace ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi mai wa'azi uba ne, malami mai wa'azi wato ya zama zuciyarsa tana buɗe, tana da faɗin da zai karɓi komai, gyaran kawai ake buƙata. In an ci maka zarafi kai akan kanka na malami, to ka yi haƙuri, tsarin ne a haka, tafiyar ce a haka take. Kai uba ne na wawaye da mahaukata da mutanen kirki. Da haka in za ka yi raddi, to ka yi raddi na rashin kirkin gaba ɗaya, ka koyar da al'umma, ba wai shakhsiyya za ka kama shakhsiyyar mutane ba. Shehu Usmanu kamar yadda sarkin musulmi Muhammad Bello yake faɗa, yana faɗa mana cewar duk sanda zai bayani idan al'amarin yana buƙatar wani istidlali, ma'ana yana buƙatar a kafa hujja, a kafa dalili daga alƙur'ani ko daga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to zai kawo wannan ayar, ya kawo wannan hadisin, kuma ya yi mutane bayani da sharhin abin da wannan wato nassin ya ƙunsa. Ya yi bayani wanda zai wadatar gwargwadon hankulan waɗannan da mutanen da suke gabansa. To amma in ya gama kuma sai ya ce kullum mur'in faqihun bi nafsihi wa kullum minna alima fi'lahu kama alima ismahu wal isharatu tughni 'an al maqalati lil aqil wa ghayr al aqil la kalama lana ma'ahu. To don ne yake rufe maganarsa, yake cewa kowa daga cikin mu nan ya san kansa, ya fi kowa ma sanin kansa da kansa. Kowa a cikinmu ya san aikinsa, ya san aikin da yake kamar yadda ya san sunansa. Da haka ishara ta wadaci mutum mai hankali, ba sai an masa dogon bayani ba. Ko yaya idan mutum mai hankali ko yaya kaɗan bashi ishara akan abu kaza, to isharar ta ishe shi, baya buƙatar dogon bayani. To amma mutum mara hankali mu kuma ba mu da lokacin magana da shi, mun magana muna yi da mai hankali mai fahimta.